Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya dakile halayen ɗansa Sheyi Tinubu, wadda ake zargi da yin amfani da karfi da tsoratarwa wajen neman goyon baya ga siyasan mahaifinsa. Haka zalika, Sanata Ahmed Baba Kaita ya nemi gwamnati ta yi binciken zargin jin zarafi da shugaban NANS ke yi wa Sheyi Tinubu. Idan wannan ne farkonka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ofishin yada labarai na Atiku Abubakar ya fitar da wata sanarwa mai zafi inda ya buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya dakile halayen ɗansa Sheyi Tinubu, wadda ake zargi da amfani da karfi da tsoratarwa wajen neman goyon bayan siyasa ga mahaifinsa. Sanarwar, wacce mai magana da yawon Atiku Abubakar Paul Ibe ya sanya wa hannu, ta bayyana cewa shugabar kungiyar ɗaliban Najeriya NANS Comrade Atiku Isa ya fuskanci duka da sacewa da kuma yunkurin tursasa masa domin karɓan wata bukata daga Sheyi Tinubu. Rahoton ya bayyana damuwa cewa irin waɗannan zarge-zarge daga ɗan gidan shugaban ƙasa na iya zama barazana ga tushen dimokuraɗiyya da kare hakkin jama'a. Har ila yau, sanarwar ta nuna damuwa kan yadda wasu manyan jami'an tsaro ke fuskantar zargin shiga karkashin tsarin Sheyi Tinubu, al'amura da ke nuna yiwuwar gurɓacewar tsaro da keta doka. Najeriya ba gadon sarauta ba ce da za a mika daga uba zuwa ɗa. Mulkin shugaban ƙasa amana ce ga jama'a, ba mallakar gida ba, in ji sanarwar. Hakan kuma, ofishin Atiku ya karyata zargin da wasu ke yadawa cewa akwai alakar siyasa tsakanin Atiku Abubakar da shugaban ɗaliban Najeriya NANS. Sun ce ganawarsu ta mayar da hankali ne kan batun gyara harkan ilimi da jin daɗin ɗalibai da kuma inganta cibiyoyin ilimi kamar American University of Nigeria AUN da kuma AUN Academic da Atiku ya kafa. Ofishin ya buƙaci a gudanar da bincike mai zaman kansa kan zarge-zargen da Comrade Isa Atiku Abubakar ya gabatar, yana mai gargaɗin cewa kar wani abu ya same shi. Haka zalika, wani hannu kuma za ku ji tsohon sanatan jihar Katsina ta Arewa Ahmed Baba Kaita ya buƙaci hukumomin tsaro da su gaggauta binciken zargi da shugaban kungiyar ɗaliban Najeriya NANS Comrade Atiku Abubakar Isa ya yi kan ɗan shugaban ƙasa Sheyi Tinubu dangane da cin zarafi da kuma kokarin cin hanci. Kaita ya bayyana hakan ne bayan kallon wani bidiyo da Comrade Atiku ya wallafa, inda ya yi ikirarin cewa an tursasa masa cin hanci wadda ya ki karɓa, sannan daga bisani wasu suka yi garkuwa da shi suka yi masa zindir tare da dukan siya saboda kin karɓan cin hanci da aka bashi. Ya jaddada cewa babu wadda ya fi doka a ƙasa, kuma idan wannan zargi da shugaban NANS ya yi gaskiya, to ya kamata hukumomi su ɗauki matakin gaggawa domin kare mutuncin ɗan Najeriya da adalci. Sanata Baba Kaita ya kuma yi kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da su kafa kwamitin bincike domin tantance gaskiyar lamari tare da tabbatar da cewa Comrade Atiku Abubakar Isa ya samu adalci. To masu sauraro, ga ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.